Amma ki samu wani anan kenan? Eh manna nayi kokari ai. Ni nake iya daukan kafata na je gidan ku ke ba za ki zo inda nake ba. Assalamu alaikum. Malam daga ina? Assalamu alaikum. Daga ina? Daga Ibadan Sai wallahi. kuma daga zuwa sai shiga tsakiyar mutane ka zama. To menene? Namiji ba mutum bane. Wallahi wani matsala ne yake tare da mu wallahi. Da ki ji fashin da yake yi ba. Ya mana. Wannan magana mai muhimmanci ne fa ya kawo mu. Wala ka dina dariya. Ya sunan wani? Ai dariya ka bana abin da kai. Ka tambaye ta ban baka da baki ne? Menene sunanka? Ba sani ba. Kai fa? Shedaniya. Allah ya raba mu da sedaniya. Mu ma sedaniya ne. Sedan da sedaniya. Allah ka ma mutane shirin me kawo ka ne? Wallahi maman yabo ne ya koro mu daga gida. Ya sai duk yanda za ya ga mun yi girma. Mutum ne ko aljanu ne shi kuma wannan da kake? Maman yabo. Eh. Maman mu da yayi kasin mu mana. Kasin ku. Eh wallahi. Kai da wa? Mu kade. Wa sai dai haka. Wallahi ya sai ya ga mun girma mun balaga. Shi ne sai wai da Allah mu aure zai mana. Aure ne ya zama da abun dariya. A haka? Eh mana. Kalli kanka. Shine muna wucewa. Ka ga nan din mun yi kala da kai ne? Kala. Aure ana neman kala ne. Ana yi. To mu da a Yorubawa mu ba wani kala ya ka fari ya aure baki fari. In tambaye ka, watan ka nawa baka wanka ba? To ina ga da yau sati uku kenan. A karkada mun yi aure ka za mu dinga yin wanka so a sati za mu dinga yi so daya. Let's go! Kake goge bakin ka? Mun samu magogi ne muna goge baki da shi. Mu yanzu dai ba wannan ba. Wallahi mun zo wucewa sai kawai muka ga idan mu yayi traffic light. Sai yayi traffic sai ya zoomin naka sai kai ma ya zoomin naka. Yan so muke ga baki da yanka. Kai fara mu gani. Kai ka zama uwar gida sai kai ka zama amarya. Muna so mu aure kamar fasin zuciyar mu ya shiga nan ya zo nan. Amma kai kamar kai ne Salma Didib ko? Ba ni bane. Kai kuma Fatima ma ko? Kai, sai ni dallace. Kama mutane. Iwari yake yi ma baki ga magana ga gaya ta take. Kai lallai. Ka san mene? Tun kunne nake maka. Kana ji na? In gaba in ka ga mutum ka tsaya. Kalli tsiran mutum da jikin shi sai ka zo ka zauna amma irin wannan kazanta? Wallahi sai ma aure ka. Waye? Allah sai ma aure. Matsa ya gefe na. Ka tashi nan. Ba za ka tashi ba? Karau ba dutse. Dalla mutane guri dan ya su wallahi.